Sha. Ni daga ganin kawai karban kudade na sani ba na bayarwa. Duk da cewar na baka lak da tarin yawa, amma me yasa yanzu ka gaze min aiki? Yalla bai, kanan ka ba zuwa ya shege babban nan kasuwan da babu kamar shi a cikin wannan gari akan gidan wani. Kuma sannan za a iya gabatar da babbar hujjar da za a iya gabatarwa a gaban kotu domin samun yin nasara a wannan kes ɗin yalla bai. Ko ne ba za su yi saba kanan ka ba da manya-manyan kuɗin da za a yi komi. Kai ka fara jin magana yalla bai tukunna. Dama ta yaya ne wannan tsohon zai iya wannan aikin? Ina gaya maka, da akwai wani lauya mayan kuɗi, shi kadai zai iya wannan aiki. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.